Please subscribe to Cartoons. Cartoons Production Dorado. Please subscribe to Cartoons. Cartoons Production Dorado. Please subscribe to Cartoons. Cartoons Production Dorado. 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 Kai. Wannan ƙarfan nasara ba ka da tabbas. Shi kai. Yi kenan fashi ta yi. Bari in tura in je ni ko zan samu mai fashi in je ni. I don't want peace. Ya fashe min shi. I want problems always. Kai. Assalamu alaikum malam mai fashi. Amin alaikum assalam. Ya gajiya? Lafiya kalau. Ya aikin dai? Alhamdulillah. To ma ka gari karfan nasara ba shi da tabbas. Ina shikin tahowa fa lafiya kalau kawai na duba na ji tayan ya sashe. To subhanallah. Da Allah dan duba mun shi da Allah. To ba damuwa. A duba mun shi. To ba damuwa. Bari in jira ka ana. Sai dai kuma kan aikin namu ya dan kare. To kuma? Akwai shago a bayan. Ka je ka karba mana quick baci. To shikenan guda nawa? Guda biyu za ka ci. To shikenan to. Assalamu alaikum malam mai shago. Assalamu alaikum assalam. Ya gajiya? Lafiya kalau. Ya aikin dai ya kasuwa? Kurfakin kuma? Mana kurfakin mana. Kai dakata. Mu ba masu da kurfakin. Haba mai shago ni ko dai jira aka baka ne ba kai bane mai shagon ne? Ni ne mai shagon mana. Haba abokina ina gani ka kaman wayayye kuma kashe a shagon kunnan babu kurfakin. Mu fa nan fa kayan gyaran keke da mashin muke sayarwa ba mu an sai da kurfakin. To ni din ma ai mashin dina ne ba a gyara mu aka she in zo ni in sai kurfakin anan. Yanzu kana ji yanzu dan fulani? Ka je ka koma ka sake tambayo mai gyaran ka ce me za a baka. Za ka bata min lokaci abokina to amma dai Assalamu alaikum abokina mai fashi. Amma alaikum salam. Na faje ni a radun Allah na ga ba mai shagon na samu ba yaron sa na samu. Ya ce wai babu kurfakin a shagon su. Me kace? Kurfakin. Me kace? Ya ce babu kurfakin a shagon. Kui faci fa nace maka fa kui faci. To ai kui faki. Kui faci. To ai abokina ai na gane abun ne na ji ka faɗa mun shi kaman kalman turanci to shi ne ba na so in kwafsa. Yawa kui faci da ka ce masa ka ce kui faci guda. To ashe ya fi ni gaskiya to barin je. Assalamu alaikum to fa kai abokina sai dai kai hakuri na dawo. To ka da dan fulani? Na dawo. To ya aka yi? Cewa yayi fa a gaskiya abun nan dai abun nan da kashe din nan na abun nan. Koi kurfakin din shi za a bani. Shine yawa wannan shine kurfaci. To shike to nagode fa nagode. Yawa. Wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.